بر محزن نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زامت بركاته تفسير القرآن من جرمى واليومنا شاهد رمضان هجرة النبي محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم كما تشكر بوديه لأربعين شنا والنشيد إلينا شاهد جدا وكما وتركه بوديه 25 ميلادية يوشي لرسول لكم مشاهير زامت تشكر آية 62 شافي نبوة إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم فلولا فضل الله عليكم ورحمته ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
الله تبارك وتعالى يتي إن الذين آمنوا حقيقة ومن سكي إيماني والذين هادوا دول سكزنت يهودا إيماني أنا مغنى إيماني والدين كرقبي أبو الله تعالى ذكر هنانسا da kuma wanda suka danganta kansu ga wata ƙabila da wani addini suke kiran kansu Yahudawa wani Nasara da kuma wanda suke cewa wa kansu Nasara suka danganta zuwa ga wani addini da ake kiran shi Nasaranci wasalihin da masalihawa wasu waɗanda ba sa cikin Yahudawa ba sa cikin nasarar kai tsaye kuma dama ba musulmi ba ne a cikin wannan kaso man amana billah a cikin su duk wanda ya yarda da Allah wal yawmil akhir kuma ya yarda da ranar lahira wa amila salihan kuma ya aiki nagari za mu ji ta yaya aiki yake zama nagari waɗannan falahun masruhun inda rabbihim suna da ladan nan nasu a wajen ubangijinsu wala khawfun alaihim ba wani tsoro a kansu tun daga nan duniya ballantana tashin qiyama ballantana a lahira wala hum yahzanun kuma su ba za su yi baƙin ciki ba wa kuma ka ambata yayin da aqadna mithaqakum muka riki alƙawarin ku ya ku bani Isra'il aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya waɗanda suke zamani da shi wannan abu da ya faru ga magabatansu mithaqakum Allah ya yi alƙawarin su suka yi alƙawari ga Allah wa rafa'na fawqakum al-tur wanda tuni mun ɗaga wannan ƙatar dutsen a kan ku muka ce ku kuma atai na da kowa ku yi abin da muke ba ku na alƙawari da ƙarfi wadda ma fihi ku karanta ku tuntuna abin da ke cikinsa la'allakum tattaqun dika dan ya zama ku makamashi makari da wuta ya sabauta muku tsoron Allah wanda zai kare ku daga shiga wuta thumma tawallaytum sannan sai kuka bada baya kuka ce babu yin wannan alƙawari min ba'di dhalik bayan duwancan gugursu da aka yi na kuka ba alƙawari kuka ce a'a aka daga dutse kuka ga sai dirka ke kuka ce kun yadda kuna numfasawa kuma sai kuka watsar da shi walaula fadlullahi alaikum yu'aiba falalar Allah akan ku ba da yi fita da ku da aiki daga aiki ba kamar yadda yi wa waɗansu wa rahmatuhu ba don kuma rahmar Allah akan ku ba kasancewar a cikin ku akwai annabawa da yawa lakuntum min al-khasirin lallai kuma da kun zanto cikin wanda suka yi asarar zuwan su duniya a kawar da su ba tare da sun tuba ba kuma sun tashi daga aiki wala kuma wallahi haqiqa alimtum kun sani sarai alladhina i'tadaw minkum bis-sabt waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar asabar da aka ce kada su kama kifi suka kama fa qulna lahu sai muka ce musu kunu qiradatan ku koma birrai khasi'ina kuna kaskantanki ku fita daga sura ta ɗan adam ku koma sura ta iri kuma cikin kaskanci وجعلناها لم تعتب وسيسك سبب الرب التي كنا سيوانا حكومة لنكالا تزمتون أبو إذنا
abin zan kunne limabai ɗaiɗaiha da al'ummatan da suke zamaninsu wa man kalfaha da al'ummar da za su zo bayan su da masu labari wa maw'izatan kuma ya zama ajiyayyen wa'azi na har abada lilmuttaqina da masu tsoron Allah waɗannan da suke iyayar saba wa Allah da kare ɗan mataki a kansu sawa'un jirgintacce wanda sai a lahira daga kautacce wanda za a ɗauke shi daga duniya ya zarce an lahira kamar irin waɗannan. Wa in qala Musa Allah ya ce da annabi alaihi salatu wa salam kuma ka ambata da tuna yayin da annabi Musa ya ce qaumihi ga mutanansa in Allah lallai haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya murukum an tabbahin baƙaratan yana yi muku umarni da ku yanka wata saniya za a ci ne yasa aka ce su yanka kuma ko haka kawai Allah ya ce su yanka ya isa su je su yanka ɗin saboda wannan ita ce ma'anar bauta da zarar an sa ka gane hikimar abin ko baka gane ba ka tashi ka tsaya ka yi kuma ka yi iya abin da za ka iya abin da ka gaza ubangiji ne sa ka ya san ba za ka iya ba sai ya cike maka zallan zalami amma ina qalu sai suka ce a tattarikuna musuwa Musa ka riƙa a baban izgiri mu ne abu wasan ka Musa da muna wasa da kai ne da za a kawo wata maganar yankan saniya ba ba ce musu Allah ne ya umarce su mutumin kirki ma ba annabi Allah ba ba zai yi wa Allah ƙarya kai sai ya ce Allah ya ce a yi abu bayan kuma ce ba ballantana annabin Allah ba ta yi na ce ku ce ku yanka saniya ba ballantana su ce da su yana wasa da su ta yi Allah ya umarce da sun san girman Allah ko suna ganin sa kuma suna ganin darajar masu daraja irin annabawa kada sun san ba wasa annabi baya wasa ballantana yi wasa da abin da yake na sha'anin Allah jalla jalalu sai suka ce wani iski ne yake musu qala nan take maganar sai ta mai ciwo yace a'udhu billah bakwai yace a ba iski ne yake muku ba saboda magana ta yi muni sai ce na hukunta neman tsari da Allah an akuna min al-jahili kasance cikin jahilai me wannan magana take nufi wanda zai ce Allah ya ce bai ce ba lalle jahili ne domin yi wa Allah ƙarya ba kamar yi wa wani ba Allah bane ƙarya bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala ala Allah bi ghairi ilmin فليتبوأ مقعده من النار wanda yi wa Allah ƙarya ya faɗi magana a game da Allah ba tare da ilimi ba to kawai ta da gurin zaman salauta Allah kiyaye zahiri shi yake wa Allah ƙarya zahiri shi yake da izgili yake da ranar lokaci wanda yake na wasa da izgili na wargi wanda ya san me kyau ya san me yake a duniya bai da wani sauran lokaci a rayuwa in ba abu biyu ba kamar yadda malamai suka ce hanyar da zai bi ya ƙara mutuncinsa na neman abincinsa ko abin da zai kai lafiyarsa amma ba wannan ba to ba yin lokaci na wargi dan lokacin bai ishe shi da wani ba wani lokacin kuma ya san cewa Allah zai kai kalmaya a kan dukkan wannan lokacin da Allah ya bashi. Wani da lokaci shi ke rayuwa wani ke wuce wani. Lokuta ne Allah ya bamu da dukkan waɗanda suka fi lokaci suka yi amfani da shi suka san wani abu. Lokuta ne Allah ya bamu da waɗanda suka zauna suka haddace Alƙur'ani awa 24 ke gare ka, awa 24 ke ga abokinka ko ɗan uwanka
ko abokinka wanda ya tsaya da sai Qur'ani a awa 24 kai ma bai rage maka ba kamar yadda ya baka haka ya bashi su awa 24 kake da su wanda ya tsaya yayin karatu ya zama wani abu a duniya shi ma abin da yake da su kenan shi ne ya yi amfani da su ya yi karatun kai kuma ka zauna kai zaman banza ya zo ya wuce ka awa 24 Allah ya baka awa 24 ya ba wa abokinka ko ɗan uwanka wanda kuke nema tare ya tsaya ya dage ya inganta nema ya kyautata nema ya dogara da Allah ya jajirce kana nan kana zaune ya zo ya wuce ka ba ka nema ba saboda ka bakka da lokaci ne iskiri in ba zahiri ba shi ne da lokacin wani wanda yake ganin cewa ya gama da abin da Allah ya dora masa da duniya ya kuma gama gyara lahirarsa shi ne zai ce bari zo ka zauna da iskiri bari zo yi zauna a wasa da lokaci na amma wanda ba wannan ba bai san wasa da lokaci ba Allah ka dace da mu qalu sai suka ce to mun yadda da suka ga ya tsaya bai canza ba saboda wanda ya zo da gaskiya dama ba ya canza dan ka ita dan ka ce ba bai da gaskiyar da bai gaskiya ya zo maka ba shi ba zai ce a tun da dai mutane ba sa yarda hanya ba gaskiyar da gaskiya ce shi ma ba zai bai tuna ba mai gaskiya bane shi wanda ya zo da gaskiya ba ta sabaci gaskiya ta Allah ce Allah da ya ce abu kaza gaskiya ne abu kaza ba gaskiya bane ya ba wa fikira karɓa ya ba wa hankali karɓa so da haka wanda yake kan gaskiya zai tsaya a kan kansa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara da'awa tasa an tinkare shi an ce magaryaci ne ci da shi amma da sun ce ba magaryaci ba ne ba sa an ce ma wukaci ne shi amma da sun ce ba wukaci ba ne kai daga gaba ba abu ne an ce goga ne shi an ce mazafi ne shi duk waɗannan kalmomi ba su canza shi da kan abin da yake kai da hakika ba sallallahu alaihi wasallam haka na sahabbansa da suka biyo bayansa haka na waɗanda suka bi su da kyautatawa to sai suka ce da shi kula da rabban ka roƙa mana ubangiji ka yubayyin lana waliya ki bayyana mana wata iri ita saliyar a dangane da shekaru Allah ya ce sai annabi Musa ya ce innahu yaqul ubangiji na cewa innaha baqaratun la fa'idun wala duk sariya ce ba tsohuwa karsana ba kuma budurwa ba awarun bai da gani tsakatsaki tsakanin wannan wanda ya nuna maka duk wanda yake tsakiyar rayuwa to ba rayuwar da ta fi muhimmanci irin ta daga shekara 40 baka kinsa wa rayuwar ka tsari ba to babu shakka sai yi ya rayuwar ka sai wannan kaba ita ce mafi tsada a rayuwa a can shi ne kai ta yi ana nuna maka hanya manya suna nuna ba kai kana nuna ka yi su wayo ko tsohon tunani ne da su ko ko a su gane kai ma da sun gane abu da gane da ba za su zo sai dole sai kai kaza ba nan ko gaskiya suka gane kai ne baka gane ba har ka zo shekara 40 daga nan da za ka rika kore na abubuwan da kake yi wanda da ba zan an ma gata an ba kai ba da su kama da rani ko kuma da ka tibure ana kan da ake gosa kan da ake yi na abin da zai ci rayuwarka ka shekara 40 wannan awatu a wannan lokacin da kai ka tafi da wannan rayuwa kar ka yadda a wannan lokacin a tattake cikin masu wasa kar ka yadda a wannan lokacin rayuwar ka ba ta yi ɗausiki ba ba ka shirya wa lafiyar ka ba ba wani tubali da za ka waika ka gani wanda kake gani cewa lallai ko yanzu ka tafi ka yi wa lafiyar ka tanadi in ka kai wannan manzalin to sittin ba ka za ta zo ka shanye ta ba tare da kai tanadi ba mutum ko da yake sun ba wani tanadi annabi alaihi salam ya ce Allah ya gaba masa uzuri ahdara Allah ila rajulin Allah ya gaba uzuri da
mutumin da ya shekara 60 amma wai bai kai su ba abin da ba gani experience ba duk hanyar da take billewa in ka ce kana son tuwa ba ka san ko ba kai kishi ba duk hanyar da ba ta billewa wallahi in ka shekara 60 ka san ta ko ba kulle ka shiga ba dan an yi ka gani so kana da experience a ciki akwai abin da ko bai ilimi ba zai hanga ma in za ka gane masa saboda haka tsakin abin da yana da muhimmanci shi ne a hadithi Allah ya ce khairul umur awsat akwai ba hadithi bane sun ce karin magana al'amarin da yafi shi ne tsaki ya sa wani baban mu ya rasu Allah ya kansa bai cika ba da yassa da karamin yaro shakka sai ya bari mutum da ya kan mallaki hankalin kansa sai ce shi wannan shi za a ba wa mace amma wanda su da hankali makamanta na ɗaya da na macen in an ba su ita to sai an bebe su ka ɗauka wai ya zama gidanci zai iya a'a dole sai an rabu sa shi ya ɗauka kawai duk maganar da ta masa a wata tana son sa ba aka dace masa bai ga wani tsakanin babansa da babansa ba bai san cewa sai da suka nuna su ya tarar da su ba su da so yake ma matarsa kima ce game da babansa take babansa bayan ko shekaru sun nuna ba za su taɓa yi wa haka yi ba so da haka kenan awamu ina magana akan wannan tsakiya ta rayuwa tsakiyar rayuwar nan duk wanda ya karna a baya ya zo wannan tsakiyar hankali ya zo masa ba duk da zai iya gyara duk abin da kai na karna a baya a tsakiyar nan ka fice ka fahimci ka yi shirye wallahi ba abin da ba za ka gyara ba sab za ka gyara komai na bai zama ba kamar ba kai wannan ba kamar waɗanda sun kai da wannan shekarun saboda da sun rashin dama ku shi abin da ya na ƙuruciya ba sai da su kawo shekaru sai Allah ya ba su dama sai bari su kowai sai ka haɗi ina ba ka gani hikimomin Allah hatta duniyar a hannun masu shekaru take to Allah sai ba wa marasa shekaru ya da ta nasu ina tabbatar maka shekaru baya da ake harka ta wannan bitcoins ne ko menene kuna ji baya abin da suka rika faɗa tunanin su ne rika fitowa wanda yana cewa idan ka fashe wai sai ka tunkuri gaba ɗaya kuma in rushe ta kuma in maimaita kawai wurin training da gudu ina masu cin abinci a gurin kaga haka ni da ko wani ya ce shi kuma gidan su gaba ɗaya zai siye duk wannan dabbobin zai kure su masu abinci da abu ya kore ya kewaye kawai wai duka training a gurin ina hankali a nan kaga ba wai tunanin su wasu suna su abinci to da za ku ɗau duniyar ma ku masu haka rasu shi sa Allah ta'ala ya bar hatta marayu don wai kana ganin wai dukiyar ubansa ce kawai dan ya mara da dauka ka bashi za a yi dukiya barna kamar yadda Allah sallallahu alaihi wa sallam allati ta'ala al-qulatu tusfaha amwalakum allati ta'ala Allahu lakum qiyama kada ku dau dukiyar ku kada ta su sai amala sai amwalakum domin me alal misali mutum ne ya rasu kuma babban mutum yana da misali kamfani ana da shi wasu suna da shi a bayan shi a ciki kuma ana samun wato alheri a cikin akalla akwai mutum ɗari suna yi da kishin kamar sannan kuma ana samun riba sannan kuma wasu ma sun ɗan sa hannayen gari suka ɗan kaɗa su ba suna kamuwa ta yadda idan da iya kuɗin da nasu ne za su ci gaba zai ba su wannan dukiyar ba amma a kan shirikar da aka yi da annabi alaihi ne mata ba sai ta albarka kawai idan babban mai sha a kuɗin ya mutu cikin sai a ce wai za a rana ba a ba wa yara an yi hauka ke an yi shiri ne ke ai kamfani bai kamata a rusa shi ba don wanda yake da babban sha yara su ko kuma an mashe sa sai gaba ɗaya amma kai ne ta makaranta ya raba ba ku gado a rarraba kuna rarrabawa da kuma su kullum ba da zai ya lalace wanda da suna hakan kuma za a iya me zai hana a kwanta a ci gaba da tabiyar da ita duk wata in an samu riba a raba a wato a kodancin ko al'adar a wato a raban kowa na gado a bashi ba shi ke ba amma idan aka raba a san matsala da za ku kawo dukiya ku ba a baraya wawa da kuma rashin hankali yanzu da zai je shi isi wa ta miliyan guda kuma za ka ga madatti ga mai shekaru yana da biliyan guda amma bai sai wayan miliyan guda ba amma yaro mai miliyan biyu sai miliyan guda na hankali
hankali. So da haka kenan wannan shekaru suna da matuƙar muhimmanci. Awamu ce sa Allah ce awamu Allah ya zaɓi wannan. A irin wannan shekarun Allah ya zaɓi annabta. Annabi Alaihi sai da shekara 40 aka tashi annabta tsakiyar kenan. Duk kuma bayan can an gama an gane rayuwa ne. Annabi Musa Alaihi Salam shi ma mun ji wala ba da ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Wastawa Allah ce atainahu hukman wa ilma. Shine shekara 40. Annabi Yusuf aka shi ma ce wala ba da ashuddahu atainahu annabi sitina ya Allah ya masa wahayi ba wa auhayna ilayhi la tunabbi'annahu bi amrihi hada. Amma ba a ba su babban kamfin ba sai dai shekara 40 shi ma wala ba da ashuddahu. Menene ashuddahu shekara 40 kamar yadda Allah ce hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sai samu wani dabta 40 samu wannan dabta hankali da ta tunani da ta rayuwa za ka iya samu wani kuma sai ya ɗan haura 40 amma dai a nan 50 zuwa 40 a nan fa ake samu a samu cikakken mutum in ba a samu cikakken mutum daga wannan mutum a masa maimai haka zai wasa Allah kiyaye a gane ko da wannan lokacin mafi yawa a yan tsaraya a wannan lokacin mafi yawa yanzu dole ba tunanin kansa sai da kai ba na iyalansa sai da kai Allah ya zaɓi wannan lokacin don ka san muhimmancin sabonka don ka san muhimmancin sabonka wasu ba su kai wannan lokacin ba suka tafi to babu shakka ba su ma nan da sun fahimci ma bai hakikan rayuwa ba kai da Allah ya sa ka ƙara wallahi ba ka kai wa Allah ya maka ba Allah ta'ala ya haska ka abubuwa da yawa sai kai amfani da ilimin da Allah ya baka shi sa Allah ya yi magana afala ta'qilun ba za ku yi hankali ba wala ba amfani da hankali iya yawan maganganu akan aiki da hankali wannan shekara shi ne da hankali Allah ka dace da Allah zai fa'alu ma tu'marun ku aikata abin da ake ba ku mafi daga Allah قال العلماء ربك سكتوا سكتي فروقا من ubangijin naka yubayyin lana lawha ibayyana mana wasu launi qala ta'inna yaqulu innaha raqama Allah ya ce sadiya ce sabra wanda take tsawa shi ne turanci yaro turanci ne ba ce ka ce tsawa a fatsi ko ruwan dorawa ko ya ce fatsi ko tsawa ko ruwan dorawa wanda shi ne hausa tsantsa amma ka an ce yaro to da turanci ne aka ara shi kuma wannan kala ta yaro da Allah subhanahu wa ta'ala ya zabe shi kala ce mai muhimmanci wanda kala sa shi ma na ga yace shi tsawa wanda kala tana daga cikin kaloli masu rikewa yasa da yawa ake abubuwa da su da katabiri masu harkata zaɓe da sauransu da gine-gine da fito da sa wanda yake domin fito da ke wato a masu abubuwa su san muhimmancin wannan kala ta yi Allah ta ba ka yi launuha wanda take tsawon sirri ta subun nawiyi wanda take kwarantawa masu kallo kana shekara tana da hankali kwarai da gaske kala ta tsamma kala ta wasi tana da san hankali yawanci idan kalar wanda ta fita sosai duk abin da aka yi wa fentin sai wuya ka zo wucewa idan ke ɗauko kalar kuma ka wuce ka kawai gaba yawanci sai ka tsaya ka hankali da ya ƙara za ka kai wannan kalar kuma ga ta nan a gida ya yi rubin ma kala hawa da waye da sauransu lanti al-muhim nan dai Allah ya zaɓi wannan kalar muna ci so waɗannan saboda isa Allah ke raba al-Qur'ani amma yanzu mutum da ake karanta da tabbu ake ne buƙatar abin da za mu ɗauka ba ko mu ɗauka an ba da labarin wasu a zamanin annabi Musa da su ake kaza a'a mu da ku yanzu ake da abincin mu a cikin ayoyi ba kamar wanda wasu suke tasiri kamar ba burgewa a ciki an ce ya yi wa nasu su ce ya ku mutanen maka ya kaza ya ku mutanen maka aka samu wani a wajen ƙasashen can wajen Mali ko Congo ne a can aka yi wajen wannan shi ne da musulunta ba an zo tafsiri ana kun talale a ce ya ayyukan nasu da yaran su ake fasara ce ya ku mutanen maka kun yi ɗera jiran da ɗaya sai ta ba ce wasu waye mutanen maka nan ne aka ga masa ita ce ce tuna ba da za ku da tana masa sai ta ce ba haka ne karatu da iya isar da zara shi ba da shi yake ba
saboda haka duk wani aya ta azaba da ta nuna kan yawa da su ake ba asali yamma ko ne su ka ga dole mu dau abincin ba su nan a tiya mun ta kuma fashi kwaki akan ayoyi roƙon ruwa da annabi Musa yi wa mutanensa Allah ya shayar da su daidai inda ya ce wa in kuntum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid ku tuna Allah ya ga wa annabi alaihi salam da ya musu abin da iyaye suka yi a baya suka ce ya kai Musa ba za mu taɓa iya haƙuri da abinci ne ba da wata kalli annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fita yaƙi ya aike su amma saboda rashin cikakken kusiri mutum uku ake kirgawa a ba su kwanar da biyu guda ɗaya a tsawon yini an riga an kirga kwanakin da za su kuma a sahara a ɗau da biyu a ce wane kuku ga guda ɗaya wane kuku ga guda ɗaya idan gari ya waye yunwa ta farka hajji mutum na farko zai sa da binin yana sosa ya saka mai hajji sai ya fito da shi sai ba wa ɗan'uwansa shi ba ya tsotsi gwargwadon abin da zai iya fito da shi ya ba wa ɗan'uwansa kuma yaƙi za su ci ba su ce ba za su yi haƙuri da wannan ba don Allah ka tabbatar sa bai yin waɗannan ba ka taɓa gani ba sunan kai tsaye ta masu kai arzikin ake basu daga cikin ka kallo labarin yadda suke sun da salwa duk sun yi gulgul amma kawai sai suka ce lan da suke da alaƙa amin wahid nan abun Allah suke so su nema kuma da alƙawarsu suke magana in kuma lamarin ya kamata a yi an kawai su kawai gida da ka je gida ka gaba ce da Allah kuma kai suka abinci kala kaza da Allah ta yi da biya kuci da gida a da gida da bata tarbusa abinci a ranar ka duba abun Allah suke nema kuma annabin Allah suke ba wa sakon kan annabin Allah ya gaya wa Allah ya yi amma ka duba sulhun da suke wa Allah dan da suke ala ta'amin wahid ba za mu tuna akwai wani abinci ne ba wai kada ma su zo da usulubi su ce ya Musa kuna suka ta zama abinci ba dan ba su hakuri a'a kawai kan ma a ba su hakuri su ba su abinci ne hakuri da abinci ne ma anan wani Isra'ila suna nuna ba abubuwa da yawa akwai hakurin Allah subhanahu wa ta'ala da bawa musamman bawan da bai san Allah ba Allah ya yi sauki subhanahu wa ta'ala da biyu ya tanta wannan halitta ta da take shi a wurin Allah in ba ita ba su ke sai wa Allah na kuma yadda baro Isra'ila suke da yadda da Allah cewa tun da isu duk abin da suke so zai ba su tunda sun san zai ba su kisa su kira da ba sa da san zai ba su ko suna da san an dan kira da ba su ta ba su hakan ba Allah ya yi sun ce su cewa ba su da wani sai shi kuma Allah ba bai kai su a wurin ba su ne kai da baka da wata dabara ya ayyuhan nasu antum al-fuqara'u ila Allah kai da kawai kai baka mabukaci ne a wurin Allah a komai naka ka nuna bukatar da zuciya da kai Allah sai maka subhanahu wa ta'ala sai ka kalli dabbobi sai ka kalli halittun da ke ci suna sha a cikin arzikin Allah wanda sun fi ka yawa wanda su ba sa roƙon wanda neman suke ko Allah ba su subhanahu wa ta'ala Allah ka dace da so da ka suka ce masalan da suke da alaƙa amin wahid kuma za mu tana hakuri da abinci ne ba kuma dan Allah jama'a ai mun karanta Allah ya gana almanu ne da salwa abinci ne ba abinci ne bane ba abinci ne bane ba an gane ko bandu daban salwa daban kuma Allah subhanahu wa ta'ala masalan suka tambaye idan da an waye gari ya san ko buƙatuwar su ta nuna wannan da sai bari ma Allah zai yi tsaka musu subhanahu wa ta'ala sannan kuma Allah ta'ala cikin hikimarsa yana iya barin haka sai su roƙa domin roƙon ita ma ibada ce wani zai iya cewa to ai Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke roƙon sai yana biya musu buƙata to Allah ba su biya musu buƙata duk su roƙe shi ba to ya biya musu mana kafin su roƙe shi don nuna wadata to kuma ai ka rasa ibada ta addu'a ita kuma addu'a babbar ibada ce
Allah ta'ala na cewa kul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum ka gaya musu ubangiji na bai damu da kuma in ba dan addu'a ba ba dan addu'a ce wadda take hana bawa da Allah ya samu kusaci da shi ce idan sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb bayina suna tabbayar dangane da ni ina kusa jibu da'watan da'i ila da'a ina ansar addu'ar ne addu'a da zarar ya kira ni addu'a tana sa ka zama ka samu kusaci da Allah addu'a na sa Allah ya gafarta zunubanka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji ya ce ya ibn adam innaka ma da'awtani wa razawtani kafartu lak wala ubali Allah ya ce dan adam bayan da ai ka roƙe ni kuma ka sa rai in maka san gafarta masa da kanka gaba ɗaya ko da ba wanda addu'a ta san biya maka bukatar da zan biya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ubangiji yana cewa Allah ya da'uni Allahu alaihi wanda duk baya roƙo na mani kushi nake ce ta Allah. Allah ce kushi ne wanda baya roƙon sa. Yana da abin da zaka roƙa, yana da abin da kake da bukata kuma ya ce da kai ko da'uni astajib lakum. Ku roƙe ni na amsa muku kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ma addu'a huwa al-ibadah. Addu'a ma ita ce ibada, addu'a muhul ibada, addu'a ce farkon ibada. So da haka sai Allah ta'ala ya sanya buƙatar masoyansa don su furta roƙon su samu ɓangare da ubudiyya na addu'a sunan al-mujibu da sunan al-wa'asadar ya zanto ya bayyana tafirinsa su roƙa ya ba su subhanahu wa ta'ala. Allah ka shi koyi mu bidiya kuna tuku ya wa alamin innaka biha alim saboda me yace ala ta'ala wa ku guji suka ce fad'u lana rabbak Musa da roƙa mana ubangijin ka isa suka ce rabbaka da na sai rabbana wa al-bali sun ce rabbana ma da aiki ne wasu na da kai ka Musa ce shi kai muke magana da shi kai yake jin maganar ka ma'ana kuma na jin tamu amma kai ne da ka ce yi zai a gane ko yuhdislana kana roƙonsa ya fitar mana don Allah ku duba wani ganganci na ɗan adam wai an ba sa son yi na saukarwa daga sama in sun je da bukatar na sama ke sa suka ce yuhdislana ba su yadda da za a daga saukowa daga sama ba tun da wata gida ba san ba ta ke dafawa ba su ina ga kenan wai ba san ba ke dafawa ba a kawo da za su dafa iyalansu su dafa da kansu an faɗa hikmatun bitul ab abin da ƙasa ke sanarwa to me yasa suka zaɓi abin da ƙasa ke sanarwa a madadin abin da sama ke saukarwa wancan daga sama Allah ke saukarwa anzalna alaikum al-manna was-salwa so dan adam da san wahala da tsuri dan adam da san wato sa kansa shi abu sai ya kokar ciwo idan mutum ya samu musamman bari misali da mace da na samu wata mace mai daraja mai kima mai karatu mai ilimi mai kyau mai komai wani tsaro bai ma ne ma ko sai a bashi ba lalle ne ya ga kimar ta sosai ba sai yana da tsoron Allah ne sai wato kula ta yi karanta ta amma da zai ga wata can mara daraja mara kaza wai dan shi yake santa to ko miliyan nawa ya kashe ya same ta duk wanda zai rika ganin cewa ya yi daidai saboda shi yake so tare da kuma wancan fata wannan ba ka dan adam ne shi in ya dan wahalar nan ko irin sa shi ya kai ke so to shi ya fi son haka a masa gata to ne suka son wannan ba sai a wasu wurare Allah ka dace da mu Allah ya ce ni bakliha a fitar da hukun aka ce babba kirke sai da kayan miya da kayan ganye da su wannan abubuwan da suka shafi wannan wakil nahiha su kuma da ke su kankana da su koko haka wanda ake yanka su wato kadewa wa kudiha wanda tafarnuwa ta tafarnuwa kuma wa adasiha da adas shi ba wani nau'i ne da suka rasu abinci wa basaliha da kuma wannan albasa wanda ƙasa take fitarwa wai su waɗannan abu kaɗan ba
ba sa son na sama. Hukumi hakin suka ce na ƙasa suke so, a daina sauko daga sama. Adasi hakin na ƙasa suke so, masali hakin ma. Shi kansa annabi Musa a matsayinsa na annabin Allah masani wanda ya san yau da gobe ya fahimci abin da suka nema dinnan. Bai kai abin da Allah ya sauka musu ba, sai ne mai shawara. تستبدلون الذي هو النبي الذي هو خير يجبان مسيا wanda yake mafi kasance a bayan wanda ya ba kai yayin da su tsatsa su tsaye daga ra'ayinsu wannan kuma yake nuna wato duk mutum da yake da masaniya a kan abu yana cikin al'umma sai da za su yi abun ba daidai ba to amana ce akan sai ci bayani wannan abu ba daidai ba ne in sun karɓa ya kubuta in kuma su karɓa in ba su karɓa ba ya kubuta al-mustajaru mu'taman duk wanda aka yi shawararsa an ba shi amana in ya ba da gurgur shawara ya sa amana so da kaɗan kusa ne mai ƙara su ba sai da ya zanto ya nuna musu a'a da dai an yarda da wancan suka ce ai su a babban tantin nan su suke so sannan kuma ɗan ana mai zantanci akwai santanci ko mara kyau ne yanzu nan yana tare da abu sai in yau da gobe sai ya ce shi sai yana son ya canza wannan abu hatta ko da asali yake da abin da yake da shi ne canza shi ne canza ko ta salami lafiya ya ga zai su ya canza ko ƙasa ya ce mashin bai sa ya canza rigarsa ya canza kaza haka ne gida kuma ba canza ba a masa beki canza kayan kaza haka dai ƴan waya sai yana ta takurawa yana kira da kira komai ba lafiya a nan ne ma mutum da yawa ya ɗauko wata sabon bashin nan a canza a gane ko kuna da zo da wata matsalar da wata bashin da tsara ita wata da shi a ta canza so da ke sai ce in hikimu bisma sai ku sauka bisma wasu malamai suka ce ne da auki da bisma وسكتي عملكم ولكن نسبة من الأنصار ومن عقائدة شيء سنة إذا كتب علم باية كمان تنين لكن العربية تنعنا تصريف السنة لا تسير نسبة فأتلاقى بسنة من الأنصار سيتي ابن مصر وإن لكم ما سألتم وسكتي ما لكم ديتي مصر lalle abin da kuka bayan tabbata da yin kokari annabin Allah suka gaya wa ud'u lana haka amma da Allah ya tashi ya ce abin da kuka roƙi annabin Allah ya roƙe ni ba sai ce ma sa'alkum abin da kuka roƙa ta hanyar koyarwar annabin Allah domin Allah ta'ala cikin ansa addu'a baya son bawa ya shigar da tazara tsakaninsa da shi yasa a ayar ujibu da awatar dani da ya ce idan sa'alaka ibadi anni ayar sa'alaka ta qur'ani za ka ce kul kaza yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair yas'alunaka anil ruh قل الروح من امر ربي يسالونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا يسالونك ماذا ينفقون قل ما زاد نسفا قل اما لا تزواب الدعاء بيتي قل با saboda tsananin kusanta da bawa yake da Allah lokacin da yake bukata wannan ba karamar rahama ba ce domin idan wani ne zai biya ma bukata ba Allah ba bai san abin da ke suke yake ɗauke da shi ba ta iyo ya ba ka abin bukatar ya ƙara bukatar ka ba yadda kake so ba ko ya gaza bukatar ka ba yadda kake so ba shi kuma yana da wannan sanin sau da kai ce za su alaka ibadi anni bayina suna tambayar ka game da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake haɗa bawa da Allah yake haɗa bawa da Allah shi ya haɗa ka ne da Allah ka madaukakin sarki ka nemi kusacin Allah ta hanyar koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sai ce shi fa inni qarib bai ce fa kul inni ba aka kawo fa wani cikin nan tare kana cewa ya amma sai an samu kare jalla zalalu Allah ne ko so da ne ce ci da wata da'i idan an sa addu'a duk ne roƙo adda'i kai hatta Allah idan suka hau jirgin ruwa suka yi ikirari suka roƙi Allah a take Allah ya kira su Allah ya ba mu labari a suratul Qur'an idan rashiyun mautun kadulani da Allah muflisina lahu din falamma natahum ila al-ardi idha hum yushrikun suna ganin igiyar ruwa da iska ta zo ta rufe su da daddare za a kifar da su a teku idan sun saluda sai ka suna kiran Allah kadai da Allah muflisina lahu din abun ba a kiran mulki abun ba a kiran duk wanda suka raya wa su nada wa suna Allah sai Allah kadai suke kira Allah sai fara manatahu inda aka wani addu'a ta ne ke kan suna iya tsayar da su ila al-ard su tafi wai su dauka sun tsira idan hu yushrikuna sai da ko ba ana shirka sai da ko ba ana shirka ba da ma da wani yin da wani sanata ko da kano tukuri ko kusan gaba ana cewa wani ya mutu social media abin sha'awa ya zai ke cewa ko da ya ce na mutu ga shi da ba mutu amma ya zan mutu dan Allah sai na da mai yi inda mai yi akwai ba Allah da ta bai yi mai ne masu shiriya Allah subhanahu wa ta'ala sai ci da sun san ta magana ya Allah ta tsara su a rediyo aka sa kidiyarsa sai aka ce kullum da yi balaniya sai aka ce ya kafa mai rasuwa shi da dan jarida ya ce zai shira da shi yace da shi na zo ne da shira an ce da ka mutu jama'a suna ta faɗa shi ne rasul da muryar ka yi bayani a yada da musu ya zuhi su san da ranka Allah ya ce idan na gama maka magana ta mutu ba ko me za ka ce ka ce ba ma wani da gama magana ta mutu kuma inda aka tsira an gane ko a shin abubuwa da kafin guri Allah ya zikar shi jirgin sama suna jirgin sama jirgin ya samu matsala aka hude ayya shi kawai sai ya ba filin zaɓi sai bai wani bai ba Allah ta'ala ya taimako jirgi ya tsaya an ka sauka ɗan jarida suna zuwa aka yi shi alaga ta bada kaza ya aka yi kowa aka hankalinsa ya tashi kai kuma aka bai tashi ba sai ya ke guduwa ya ke gudu aka sai mutu ya sai zai kuma sai mata ne ga fita a ƙasa kai kuma sai mata ba a kawai da wata tsohuwa ta je maka tana da labarin da tsorobi ta ce wai kafin a hau jirgi ana ta surutu ana dazance an hau jirgi ma ana dazance da aka ɗaga sama sai aka ce wani kama ta ke tsit sai mai yadda ya rufe tsinci ce wani kama ita ɗauka sai an sama an gane ko wai shi ne a shiru ba wanda yake magana saboda kowa ya san a bayan mistake kawai zidan da saboda ce ka ko ko ta sha ta ne ba ba ai an sama ko shi kenan idan ya san ko lafiya amma wani haka kawai a saman sai ka ko da tsiya ya gani to kai yadda a saman da kasar shi ke yi wa akan gadanta ma yana yi wa kan da kai kana cikin jirgin ruwa ko kana cikin sa'awa da jirgin sama duk ba wannan bane تبدلت الأسباب فالموت واحد ومن لم يمت بالسيف مات بغيره أي سبب يسكي ديوا يتوقع بعدين أما ما كان يكشف كما هو لا نقول الله يسوي شيء إيمان وسودا كذا سأل سيرسل بكم إسرا وإن لكم ما سألتم للي أقول لكم رونا يا كبتغيروا يوا لوكسي لازم لوكسي نعدوا صلى الله عليه وسلم ياتي بأذني addu'ar sakakkiya ce lokacin sahur lokacin buɗe baki da tsawon lokacin azumin gaba ɗaya lokaci ne na karɓar addu'a bawa ya zige ya ta roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da yake so Allah zai sanar da shi muna roƙon Allah a sada da bukatun gaba ɗaya domin ya san inna lakum ma sa'altum nuni akan cewa ba wanda zai roƙi Allah da ya biya masa bukatunsa ba ibn qayyim rahimahullah hal ta kusa addu'a wa dawa ya ce duk wanda yake nuna da zato na cewa ana
roƙon Allah ya kibiya ya roƙa Allah da nasa to abin da ka roƙa ne mai da shi ko kuwa ko bai sai ka faɗi ba abin da yake faruwa a al'umma ya lissafa su kuma ka tsaya ka gani haka ɗayan da yawa in ma abin da kake roƙo Allah ya ba in Allah ya baka sai zama maka matsala a lahirarka to Allah sai ya baka wani ya san sama ya sama ka ko ya sama ya sama in ma Allah ya ajiye maka wannan abin da kake da addu'a bai biya ma wannan bukatar ta duniya ba saboda kana da wasu abubuwa a lahira da kake bukata sai Allah ya ajiye ma sai ka je lahira sai addu'a ta kai ka abin da aka baka aljanna kaza annabi alaihi salatu ce sai mutum ya ce wa ina ma na kada wanda ya buga ba da ba sai a addu'a da kake yi sai kaddara ta taho sai addu'a ta tafi wannan malamin ya rahimu Allah ta asma godiya idan ka ji hadisi sai fassarawa idan addu'arka ta bugar kun kaddara da tawo daga sama sai ta tukuɗe kaddara ba su yi idan kuma addu'a ta karfin sai da kaddara za su tsaya su ta fada kai haka mutu ba ka duniya ita kaddara ba ta fara sauka ba addu'a ba ta fara sun kuɗe ka ba idan kuma kaddara ta karfin addu'a ka za ta nukushe addu'a ta zo kanka amma dai za ka samu kwaɗe gwargwadon addu'a ta kai sai ke misali ita addu'a ke misali na wasan koyi da baka idan aka samu koyi da baka mai kyau ƙarfan ko ita ƙarfa tsirkiyar mai ƙarfi aka ƙare ta aka samu mai kwanci ya ƙare ya yi harbi za ta yi nisa ne ko ba ta yi nisa ba za ta yi nisa za ta huta ko ba za ta huta ba za ta huta amma idan abin ka ƙarfafa wato itacen ba mai ƙarfi ba ne kamar za zai karye ko tsirkiyar ta yi sako-sako kuma shi ma ne hannun ba mai ƙarfi ba ne in ya haɓa za ta yi nisa ba za ta yi nisa ba in huda ne ba ta huta da to haka kai ma ya danganta yadda ka so wani yadda ka ce ba haka kuma ke tafiya ba yawan da yake tafiya ba wannan katarin cikin wa kake roƙa da muwafaka iri maka nan take da sai maka subhanahu wa ta'ala amma ina Allah ta roƙe shi sai ya tuma da ba har nan ne mara shi ne mara akwai ne yake yi wannan sallallahu rabbuna an yu'adilahu aquhu naqalan wa yu'adilu musliha haka kuma ne yace haka Allah kai masa mu'amala kuni haru yace azra mutum da ya tuma biya ka baya asrul hasibin kenan nan take kana neman sha take bitan shi ne Allah sai kai ba gane ba ba kai biyo hanyar da ka gane ba wata kila ba ka gane ba amma da haka yake haka tun kafin mai cewa hakan yake ya faɗa mai yarda hakan yake mumini bai sa shi ya ƙara yawa ba har ne da bai da aka yake ba ba ta sa shi ya rabu a yadda yake ba dan shi ne alhaqqu dalika bi anna Allah huwa alhaqqu wa anna ma yad'u min dunihi al-batil Allah shi ne haqqu tabbas ne ta kowace fuska duk abin da ba Allah mun ba Allah shi ne sun sabati Allah ka rajar da so da kai ta fahimta ya kuma sa'alkum wa qulibat alaihim illa sai aka buga musu kaskanci inda wani Isra'ila suna da nasiha wal maskana da gurgun talauci da masu da wannan yanayi za a su suni amma inda suka taso da wannan saboda ne yace dalika bi annahu wa ba'u bi ghadabin min Allah duk da shi Allah na biya musu bukata Allah ya ce sun dawo da kushin Allah haba da ruwa kana musulmi kana addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kake ganin wai wani abu sai aka koya da jama'a bukata alasi in abin da kake so kai kana shiga da to kaje na mata tuwo ko da bukatun ka shedan baran da aka tsire ne ran da ke addu'a Allah Allah ce innaka wa inna alayka la'nati ila yawmin din yace na tsine ba a lokacin da yace rabbi andirni Allah addu'a ce ko addu'a ba Allah ce ke tamini Allah ce ne kuma kadari amma musamman abin duniya Allah kan iya irmama al'amarin lahira wajen bayarwa amma abin duniya wallahi ba wani ba wani kuma da dole zai zama yi kiwa me kake da shi wannan ka roki Allah da shi
ka nemi abun Allah ke duk wanda yi ne ta kuma ne yi ne alƙawar kirki ne sai ka nemi alfarma kuma zama wani tana Allah subhanahu wa ta'ala ka dauka ina maka nasin nasa yaro ko ka dauka bukatar wani ka dauka ga wata ta da sai da amma da ya sai ka roƙa sai ba ya tsara kaza in ka ne ba zai baka kaza ko ba ka dage ba zai baka abu kaza in ka addu'a sai baka ka addu'a ko kuma wani baka bukata shi ga Allah subhanahu wa ta'ala suna nan ko in ka addu'a na ni'matallahi la tuhsuha kullum kana ji ba Allah ya tafi addu'a amma ga shi Allah ya kusa da shi sai wa ma huwa ghadabun min Allah wanda ma Allah ya kusa da shi Allah ya gaba addu'a sa wala taraki ba Allah Allah ya ba ku ne wa ghuribat alaihim wasala wa huwa ghadabun min Allah dalika abin da yasa bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah su'al suna cewa ayoyin Allah wa yakfuruna an-nabiyyin suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqi ba tare da haƙƙi ba zalika bi ma'asaw wa kanu ya'tadun wannan saboda saban da suka yi kuma kana neman yan ta'adda terrorist da suke so musulmi terrorist da suke kira musulmi da shi su ne yan ta'adda alƙur'ani yahudawa su ne yan ta'adda Allah ce innal ladina amanu waɗanda suka yi imani me imani ana ko imani laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala ذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والصائمين وفي الرقاب واقام الصلاه واتى الزكاه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس اولئك الذين صدقوا اولئك هم المتقون وهذا اسم الايمان في تجاوز الذين امنوا وصلوا الناس شيء عجيب يتكلم عن الايمان ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. سألت ان الذين امنوا وقد ايمان تعالى كل شيء. سيأتي والذين هادوا يهودا سن ايماني بس ايماني ما saboda sai kada annabawa duka ba sai kada littattafa duka ba sai kada kankana ba wasu wuraren an gane ko wanda sama da kuma nasara sun imani ba su yi imani ba yahudu sun ce annabi sun ce sai dan Allah ne kafirci ne nasara sun ce annabi isa dan Allah ne sun ce shi ma Allah ne Allah sai yuwahiduna qawlan ladina kafaru min qabl ba mun dai bai ko su imani da annabawa da ba su imani da tattabai da ba ko su imani da kaddara ba a wani bangare so da ka ba su bai ba sai ce wasabiquna sabi da sabi'awa wasu ne su ma ba yahudu ba nasara su ma irin da kudi da nasara aka suke sai Allah sai man amana billah wanda ya imani wanda ya yarda da Allah waye idan aka same shi mara dadi na kaddara idan an masa da zai ke cewa alhamdulillah musulmi mu'mini ne saboda shi ne amana billah shi ne amana billah wanda Allah sai amana rasulu bima unzila ilayhi ربه والمؤمنون من سأل إيمان الله فلا تسبب لبني إسحاق إليه سوى لا نفرق بين أحد من الرسل أمثال واليوم الآخر مدرس إيمان ترى الله سوى يسبب سوى إيمان ترى الله سوى المؤمنين سوى سكيدان أيوكس saboda sun imani akwai ranar nan ta ƙarshe wadda a ranar nan ne mutumin kirki zai tafi aljanna mutumin banza zai tafi wuta akan gwargwadon imanin mutum da Allah da ya dasa da Allah tare da sifofin Allah da imaninsa da cewa akwai ranar ƙarshe gwargwadon gyaruwarsa domin ya san da abin da zai abu rana zai fi Allah ya ce Allah la ilaha illa huwa ala nafsihi rahma ويجب أن ندعو إلى يوم القيامة لا ريب فيه. وإن كنت يا مزرعة كالسلامة سيكون القرآن القيامة ما بقول تسمع. شو سبب ده مسلمين با؟ إذا سلام مسلمين أما سوى حرام سيسمع معي. مثلا كان كمان قولنا بيسا قول ده يسوع مدينة. سو مثلا قول أبدا يقرأ إيمان من الله يرى. نقول نقول الله ده كمان ده لقاي كأمريكا هذا تايسيا أو سوبر ماركت سي أنت يمتى أنت سبامة كايا سمر ده كذا. bayan ta koma garin da take ta kayan ya aura kudinta a wurin tsakanin inda zai saye da garin da take kilomita a kai sai da ta nemi excuse a wajen aiki a wani satin
ta dawo da wannan abin da aka sa mata ta biya kuɗin motar da ya lullunka da abin da ta jawo shi. Su yi su ba gani suna mamaki ya aka yi haka suka zo suna tattauna da ita wanda masu abin kamata za a yi kaza ta ce ai kanta ta yi wa take da ita. Wani bawan Allah ya tallata wa wani musulmi muhimmi fatinci da mace in ba mutane da musulmi ba ne an je wai sun mama mutum musulmi ko ya kawo mace ya ce ita sai mamaki ya za a yi namiji lafiya kalau kuma a ba shi mace kuma ya kawai sai mata sai kawai kuma kowane mace masa ba ya kawo ta inda zai mace masa ba ya kawo ta sai ke mamaki shi ne san akwai wani abu saboda ne shi wanda ne ya saba masa da ita saboda ya yi imani da ranar lahira in ya taɓa ta san me zai yi a ranar lahira to ya dinga da wannan ayyukan shi ne gawarka sai Allah ya ce wa amila salihan ko yi aiki na gari kenan ba zan sai na imani kuma in aiki ba shi kuma aiki na gari yana da sarrai biyu Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun wanda ya aiki na kwarai na musu ne ko masa amma ba sai yana muni wa man amana al-akhirata wa sa'alaha wanda yake nufin lahira yayi aiki na lahira shi ne ikhlas sa'alaha irin aikin lahira shi ne bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan shi ne aiki salih Allah alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun duk wanda ya wani aiki da musa ba to Allah ba zai saurare ka inda ka san ka ɗaure ta na wancan kamfani ka tura a wannan kamfani ba zai shiga ba haka ba za ka zo wa Allah da abin da masu Allah ya san kai ba haka nan sai ka yi dan Allah ko ka yi yadda annabi ne ce sallallahu alaihi wasallam shi da hadisi innamal a'malu binniyat to wannan fa aiki na kwarai yake zama aiki na kwarai kai dan Allah kuma ya zama kana da dalili a Qur'ani ko hadisi wannan shi ne aiki na kwarai masana suna aiki na kwarai ba su yi saboda ba su da dalili a Qur'ani da hadisi aka yi kuma aka sabi'awa to wanda suka zanto da wannan sifa sai Allah ya sanya lahu ajr kai wannan suna da ladan su ya daddala musu ladan to aiki su ne kokarin su ne sai suna da ladan su akwai biya akwai sakamako sai Allah ya ce inda rabbihim a wurin ubangiji su kuma إضافة يتم معه إلى سيرهم دار السلام عند ربهم سنة لكنا أمتي أو تبوين سوء إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر هي ربانية وتوزن بجزء هي كامل wanda yake baka lafiya a wajen kalanin sa yake wanda yake baka numfashi a wajen kalanin sa yake wanda ya ba maman nan taka da kake so da baban nan naka suke ma abin da kake so a wajen kalanin da ka sa yake wannan da ya so ka da rama ya aiko maka annabi rama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen kalanin a wajen salatin da yake wannan da yake da kai sallah kuma ka san shi ka bi shi a wajen salatin da yake wannan da yake so kan ma ba da sama ba wanda zai amfana da abin da ya sauka a duniya ta kai rigar da za ka sa ya riga ya kaddara ta takalman da za ka sa wani bai sai sa ba ƙwayar shinkafa da za ka so ni bai sai ci ba taliyar da za ka so ni bai sai ci ba ƙwayar wanda za ka sa duk ya kirke maka ya lissafe maka in kana a nan ya kawo kana in ka ta kurkuri ya kai maka san rabbihim wannan da maka lafiya ke baka lafiya wannan da ya sa zuciyar ka take ta aiki tana kora jini yake aiki wannan da ya sa kwakwalwar ka take aiki wannan da ka kwanta kana bacci ba abin da kake yi yana tare da kai wannan da ya ajiye maka arzikin kwafikan bakin ta zo a cikin asharawarsa akwai arzikinka ko ne halicce shi ba rigar da za ka sa faɗi matuƙar zai kai ka faɗi tana nan a kunsa a ɗinke ƙwayar dawa masara gero shinkafa an kamar da za ka ci yanzu bai yi ka ba ko kuma ya yi ta tana nan a ajiye ba sai ba ka yanzu ba ya ba ka ta ta lalace sai ajiye maka sai wani yanzu ki fito maka ita san inda zai ta hanyar ɗan adam ta kuwa ka ko ta halittar ya kawo maka ka kai ɗan ba da takardu ka so kana ci kana fatan rai motar da za ka shiga ya'yan da za ka haifa duk ya taɓa maka rabbi
rabbihim to da ka kana aljanna ma ya wuce ko da yake ka wa man yu'min bi rabbih fala yakhafu nafsan wala rahaqa Allah ce wanda ya yi imani da ubangiji sa ai ba shi ba sauran makuni ko a yi gizo yadda ke rage ka duniya ba duk da sai rage ka Allah ya sallallahu alaihi saboda ka Allah ce wala khawfun alaihim ba tsoro tare da su wala hum yahzanun kuma ba sa bakin ciki malamai suka ce sai a kore musu tsoro na abin da zai zo nan gaba aka kore musu bakin ciki na abin da ya wuce a baya wannan wanda an masa aka an gaba masa arziki ba abin da zai yi idan ɗan adam yana cikin tsoro ba abin da zai yi idan ɗan adam yana cikin bakin ciki ko Allah ya kore waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai maganin dukkan matsalolin da shi ne misali aiki na ƙwarai muna roƙon Allah ta'ala Allah ya mana mafaka da aiki na ƙwarai Allah azumin da nake Allah ka karɓa Allah sallolin da nake Allah ka karɓa Allah addu'o'i da nake Allah ka ansa ya Allah ka ba wa garuruwanmu da ƙasashen mu zama lafiya ya Allah ka ba wa garuruwanmu da ƙasashen mu zama lafiya Allah ne da musulmi suke Allah kai musu dauki da zama lafiya da kwanciyar hankali ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa Allah ya sa wannan shinkafa ka dawo ka ba da hiyar ma ya baka canji Allah ka sa wannan masara ka dawo ka ba da hiyar ma ya baka canji Allah ka sa wannan kariya da ake siya ka dawo ka ba da hiyar ma ya baka canji Allah ka sa wannan fetur da ake siya wani ka zawo ka ba da naira gari ya cika maka bacin da ka kunta ko ta ce ka ba da gari ya cika maka Allah ka sa wa da ni alaika bi aziz Allah ka kawo da sauki dukkan sauki ya Allah Allah ka ba mu shugabanni na kwarai Allah ka sa su adalci Allah ka kawo su bi wacce hankali Allah ka bar ma da musibu duka Allah ba su jin daɗi wanda za su shirye Allah ka shirye su wanda ba za su shirye Allah ka bar ma da su kuma Allah ka tsare wanda suke hannun su Allah ko mutum da su Allah ko da bai da lafiya cikin musulmi ka ba shi lafiya wanda bai da shi Allah ka wadata shi wanda yake da shi ka sanya masa albarka ya rabu wata sabu Allah ka shirya mana su Allah ka shirye su ka shirye ku ka tabbata mana ne ci ya Allah azumin da ka kada mana da kai a baya abin da zai zo nan gaba Allah ka sani ka kabe addu'o'i ku duka Allah ka karba mana Allah iyaye da suka su gafarta musu malaman ku gafarta musu malaman ku gafarta musu iyaye da sanya su a cikin rahama masu rai kuma Allah ka sa musu da imani Allahumma آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله